ba dan Barau ba to da an samu matsala. Duk zaben da za ka ciyo baka jihar Kano kana cikin ilo kala ne kawai. Yanzu kwallabi lafiya tona maina. Za mu so mu ji da muke tare. Ni suna na Usama Birnin Kudu, SA na Barau Jibrin Maliya. Usama muke tafe da kai. Abin da yake tafe da ni wannan gidan rediyo mai alfarma na fito ne dan na nuna mutane irin kokarin da Barau Jibrin Maliya yi. Domin mutukar kana so ka ci zaɓe ba hamayya, ka rike jihar Kano ta zama tana matsayin taka. Ba yadda ba a yi ba akan jihar Kano ta dawo ya zama tana ƙarshen gwamnatin tarayya. Abin nan ya ci tara kowa ya kasa sai da Barau ya maganin abu. Yanzu sanda dai da Barau dai maganin ke gaya maka jihar Kano ta zama ta Barau. Kuma da manya-manyan 'yan siyasa a jihar Kano amma wallahi da kasa suka yi. Amma Barau da ya sa wannan jihar Kano a gaba sai da ya dauke ta ya sa ta aljihunsa. Saboda haka yin jihar Kano ta Barau ce saboda ina da dalilai. Barau Jibrin Maliya ne ya tattara 'ya'yan talaka masu ɗumbin yawa ya tura su karatu. Kuma aka dawo su aka nema musu aiki. Barau Jibrin Maliya cikin ƙarin lokaci ya tara babura sama da dubbunai ya raba al'umma. Barau Jibrin Maliya ne ya tara ɗarurrukan motoci ya danka wa mutane ba na kusa da ajiya yi sana'a. Barau Jibrin Maliya ne ya zo ya tallafi a injin markaɗe da injin bayi da keken ɗinki duk wani abu da ka sani wani talaka zai amfana. Barau Jibrin Maliya sai da ya raba ya jihar Kano shi ko ba hilalle yankinsa ba. Wa'annan abin da aka gani ne ya sa mutane sai ga cewa kamata ya kai abu Barau. Shi wanda girma gwamna gashi yanzu ya riga ya yi Barau, jihar Kano ta Barau ce. Ribar wannan abin kuma ta Bola Tinubu ce kuma ƙarƙashin Barau aka samu. Yanzu dai Usama yau gaba ɗaya ne ka tattara Kano. Ta dole tafi jihar Kano ba na kai saboda duk mutumin da ya abu ya kamata a fito da al'umma su gane. Domin ba dan Barau ba to da an samu matsala. Duk zaben da za ka ciyo baka jihar Kano kana cikin ilo kala ne kawai. Yanzu kwallabi lafiya tona maina. Jihar Kano ta Bola Tinubu ce ba na kai saboda sanadiyar Barau. Irin jajircewar da ya yi shi yasa muke kira da 'yan siyasar gangan ku tayi tsaye ku yi aiki irin na Barau, ku tallafi talaka ba dan komai ba. Duk ɗan siyasar da ke arewacin Najeriya kamata ya koyi da Barau ba dan komai saboda wannan abin ne zai tabbatar da siyasa a cikin Najeriya. Saboda idan mutukar fa aka ce ba a koyi da Barau ba to ita kanta demokuraɗiyya ma tana cikin haɗari saboda dole ne a fito a taimaki al'umma don al'umma suna neman taimako. Ita ko jihar ka Jigawa kamar jihar Jigawa inda Allah ya taimake mu dai Allah ya azurta mu da mai girma gwamna. Wanda wannan bawan Allah tsantsan titunan da suke jihar Jigawa wallahi yana ma sai mu ce mun gode. Zaman lafiya kuwa wallahi kowa bai ji mu kwanciyar hankali ba dan ko ina ga maza kwanta kawai ba ka da wani problem din komai. Sannan kuma ga ayyukan yi Allah madaukakin sarki ya sa an ba ga bangaren noma da mai girma gwamna ya dage a ina da damuna sannan a zo a ina rani. Mu kuma karamar kowar Birnin Kudu da Buji da Allah ya jarrabe mu da asara a zabe muka labo su mutane masu kamar ba sa nan sai Allah ya kawo mana haske. Shi kuma wannan cikin Birnin Kudin wato ya zo ne mana wata irin siyasa higen irin ta Barau da ayyukan yi da tallafa 'yan talaka su je su karatu. Baya da haka kuma da taimako a ƙasa da kana taure ka ji an ce gyaran an jifo maka wani abu ba fa zaɓa su aka yi ba to kuma wannan ba zaɓa su aka yi ba to wannan kuma sai ainihin su lada'u yau su lada'u miliyoyin ainihin sololin da ya saka idan banda Allah billahi ba da ya sani. A yau din nan ma karamar kwarboji an kai musu tirela guda ta sola kuma banda baya da an kai musu dubbannan wa'inan sololin to ko ba a zaɓe ba to irin wannan sune ingantattun 'yan siyasa ba 'yan zarin ruga ba. Shi yasa har abada mu Birnin Kudu da Boji kan mawa yake. Akwai 'yan zarin ruga wanda suke tsama wai sai lokacin da aka zo dab da zaɓe da kuɗin sa a jaka su je kuce zaɓe ni mu kuma talakawa mai riga mun gane. Tun da ba da kusa da duk mutumin da za a ce heran zaɓe ce mana unguwa mun san gudu zai kawai bar mu. Matakin siyasar Birnin Kudu da Boji billahi sai mun gani a ƙasa. Gani a ƙasa shine kuma kai mana aiki. Ba ka ɗauka ka ba mu saka aljihu ba. Mutukar ba za ka yi mana ayyuka daga farko ba la karka kenan za mu zaɓe ka. Idan ko gwamnati ce sai mun gani a ƙasa irin wannan garin da muka yi na Malam Umar Ramadan mu wanda mai riga mun ga meye mun san inda ya hada. Canja direba babu tukin sa ya mana. Kuma muna sanar da Malam Umar Ramadan Mudi ingantattun dan takara sune irin wayannan bawan Allah sula da'u. Ba nan ko saboda in ba dan akwai sula da'u yanke karamar kowar Birnin Kudu ba ko rami ba zai kai mu duhu ba saboda tsabar babu haske. Amma bawan Allah nan ya zo ya tsoma hannunsa bangaren ilimi, ya tsoma hannunsa bangaren lafiya, ya tsoma hannunsa bangaren haske, ya tsoma hannunsa bangaren tallafawa talaka, ya tsoma hannunsa bangaren dadda abin da talaka yake bukata in dai ka zo wajen sa da dawo da izinin Allah zaka kai labari. To wannan dalilan ne yasa muke sanar da al'umma musamman mu yan karamar Birnin Kudu wallahi mun daina siyasar ganga. Me siyasar ganga kawai mu zo a ce mu kwanta muna tsaman sai wani a'a sai kai mana aiki za mu gani a kar sai mu zabe ka dan aikin ka. Amma kar ka dogara ka ce kana da ubangida a'a za mu yi ka dan mai gidanka wallahi ba za mu yi ba za mu yi haka ba.
yi zami dan kai dan mun ga kai mana, ko kuma in gidan ku ya da daraja da kima yake mu ci kalmar Birnin Kudu ko Boji sai kuma mu ɗauko ka daga cikin gidan sai mu dan gidan. Amma in dai ba ɗayan biyu wannan wallahi tallahi ba za mu ba, mun riga mun gane ba za mu dinga zaɓar kuna tafiya a Abuja kuna miƙe kafa dukiyar mu tana zama taku, ku batar ku biya bukatar ku tara ƴan ku ko cikin wahala, wala mu daina irin wannan siyasa. Ba ruwan mu da wai mutum ya ce shi shekara kaza ko tun nehu wala ko tun wa kake, ba za mu ƙara yin siyasa dan kai ba. Kana so mu zaɓe ka zo kai mana aiki a karamar Birnin Kudu da Boji, kana so mu zaɓe ka kula mana da tsaro da bangaren lafiya, ka tallafa mana a cikin jihar mu ta Jigawa, to ba mai canza mana kai tunda dai ai magana ake ta tarka idan gwala ko abin da yasa ka yanke wannan magana da karfin gwiwa. Duk dan siyasar da yake Najeriya in ka jiha mutane masa jiniya ka tabbatar ta talaka ce, rigarsa talaka, ruwan shansa talaka, motar wasa talaka, tsaron da ake bai talaka. In ka kuma ga ka ba haka bane, idan mutum zai sauka daga kan mulki ai ba sauka da wani ya tafiya da gidansa, bari yake wani ya hau. So da wannan kayan talaka ne. So Ali Usama me za ka rufe da shi lokaci na hararan? Babban abin da zan rufe da shi shine in ce ne wa Allah godiya da ya zo ya kawo mana wannan sala dawo. Sannan ina so shi kan sala dawo in sanar da shi, ka sani mai girma sala dawo, Allah ya ɗauki amanar mutanen Birnin Kudu da Boji ya baka, domin kai ka san akwai manya-manyan 'yan siyasa a wannan local government din a gabanka, amma ganin damar Allah ba ya amfani da shekara ka ba ya amfani da komai ba, ya zama yau ragwamar siyasar Birnin Kudu da Boji Allah dauki amana ya baka. Da ka yi magana akan talaka za ga talaka yaran kafa wuce taron sala da uyi shi, duk da manya-manyan siyasar ka zo cikin gaggawa Allah baka dama ka kifa kowa, to kamata ya kuma kai ma ka zagi dan zai rike kowa matsayin amana, domin dai zabe abin da zai hana ka ci zaɓe baka je ba. Magana takara ba mu kwantar mai gwamna zai tsaye da kai, domin shi ya gwamna yana kula da wani ne wanda al'umma suke so. Tun da an gane Boji Birnin Kudu ka ake so, muna da garanti suna da kwantar da hankalinka takara kawai ta kace.